بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. وعليكم السلام. نقال يا بما لكم الله تبارك وتعالى منا غوديا أغريشي. Allah shine mahaliccin kowa, shine mahaliccin komai. Mu bai abinda muka samu mai yawa ko kadan, Allah tabaraka wa ta'ala ne yake bamu. Ba mai sa Allah, ba mai hana shi. Dan shine fa'alul lima yurid. Mai aikatawar abinda yake nufi. Ya jama'ar musulmi, a wannan yini na ranar uku ga watan biyu, wato wata na Rabi'ul Awwal a wannan shekara da hijiran manzon Allah annabi alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 45, kuma yinin daidai da ranar 17 ga wata na 9 watan September, inda miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, bayan takaddamar Kiristoci da junansu, sashin su keriya cewa bana take da shekara ta 2000 da shekaru 23. Rana ce da Allah ya amsa addu'o'inmu da muka roƙe shi cewa za mu yi wa'azi a jajjere, wani na bin wani na ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa, wacce Allah ya nufa Sheikh Isma'ila Idris bin Zakariya da kafawa, aka gabatar da ita shekaru 46 da suka gabata a babban birnin jihar Filato Jos, Nigeria. Cewa an biyo ta gurare masu tsauri a harkar rayuwa, wanda kuma ba wai abin ya faɗo kwaram ba ne, dama Allah ya karantar da duniya gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani mai girma, inda ya yi bayanin fa inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. To tare da wato wani tsanani da ya samu bayi, kwance tsananin nan kwara guda sananni wanda ya shafi bayi Yusra, to akwai wani irin sauki na musamman da Ubangiji zai jibinta wa bayi din.
إن مع العسر يسرا. للي جمدا سننن وانا داما أنسان شبالاقو دا يسرا أكوي واني إلن سوكي نمساما bayan wancan da aka faɗa na farko yana tare da bayi Allah zai jibinta mana duk ga tsananin nan ɗaya ne ya zo da alif da lam al mu'arrab bil alif wal lam amma shi saukin ba kwara guda bane bayan wani saukin akwai wani saukin da mai rahmar ubangiji tarin jayi fushin sa inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin da inda wani tsarani ya ritsa mutane to mu koma mu babbarna ma'aikata aiki don Allah mu al-ihsan anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak mu ikhlasi mu aiki mai kyau don Allah to Allah sai yayi inna rahmatallahi qaribun min inna rahmatallahi tabbas tausayin ubangiji rahmar Allah qaribun min almuhsinin tana kusa da masu yin komai dan Allah ya jama'a zamu iya yin rayuwa mai dadi mai sauki duk lokacin da ikhlasi ya ratsa mu ciki da bai mai misali idan za a yi shi a aikace idan dan kasuwa da dan kasuwa mai ba da jari da mai karbar jari kowa ya tsarkake niyya yace bari ba dan uwana ya digira jari don Allah mai karbar yace bari karba in digirar don Allah ba zan ci amana ba jama'a in dun mai hali zai yada dukiyarsa ga masu karamin jari su kuma su karba tsakani da Allah da amana wadanda za su samu jari kadan ne ko da yawa jama'a ka ba mutum ya cinye karanci gobe ya koma a sake bashi yoshi mai samun wawa ne ai ba wawa ba ne sadaka daga cikin matsaloli da suke damun duniya akwai rashin amana abinda ya haifar da rashin amana rashin tauhidi ne da mutum zai yi abu dan Allah da ya samu tausayawa daga ubangiji fiye da wacce yake ciki sadaka jama'a malaman mu sun karantar da mu tauhidi a aikace wallahi mai tauhidi wanda ya san matsalar zina inda duk mata ta yi karairaya ta yi girgiza a gabansa tsakaninsa da ita a'udhu billahi minash shaitanir rajim me ya jawo ba wai baya son ta bane ba wai bata burge shi bane yadda da Allah ne da imani ya zama ya yi addu'ar fakewa zuwa ga Allah ya tsare shi da waccan mata da babu aure tsakaninsu da ita kar ta kai shi ya je ya yi zina da ala fasikanci kana iya ce mai tauhidi ne mai fasikanci a'a la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min ba ta yiwuwa
mazana ce je zana san da yake zinar a ce yana da imani annabi ya ce wannan ba za ta yi ba ashe hanyar da yana zana gangariyar tauhidi imani da Allah imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وأن تؤمن بالقدر خيره وشره ما جننزنا إيماني دا الله ما جننساتا كي كانت أماني قلتنا چكي دا إيماني دا توحيدي زا أسامسونانسا چكي مبالاي لا سرق السارق حين يسرق وهو مؤمن براو با يا ساتا دي دي لوكاتين دا yake satar a ce mu'mini ne kai aikin ba na imani bane wani kazaman labari mai bata rai mai girgiza hanta na yanki da nafas suka tara hanya suka kama mutane suka je da su daji wani yana bayawa ma'ajin mu na ƙasa Malam Bala Yusuf labari yana cikin waɗanda aka kama tare da shi yadda suka kwana shida a daji suke nafas din nan kaga yadda suke dumar mutum suna ce masa ina kudi yace baya da kudi yace addake shi ya akai baka da kudi da Allah wannan tambaya ta samu guri ta yi daidai shi mai rabo shi da gidan mahaifinsa ya koma daji yana kewayawa gurin tsautsaye ko dai kumurcin miciji ya sare shi ko duwu ya harbe shi don ba sa iya kunna fitila a cikin dokar daji don kada a hango su haka ne ko ba haka ba haka ne to sai yazo yana dokar mutum wai ina kudi yace ba yi da kudi yace addake shi yaye sakaci ba yi da kudi to shi kuma wace tambaya ya kamata a masa daya sai suka zo kan wata yarinya budurwa musulma ta yi karatu har tana jami'ar Ilorin ina kudi tace bata da kudi kawo waya ki abuga wa danginki tace ya ta bata da waya ace to zaki da ku tace to ya za ta yi ta bata da yadda za ta yi sai wani ya ce to ta je su kwanta yayi zina da ita a bata inna lillahi sai ta ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa bazan yi zina ba Allahu akbar ne ba mazina ya ciya ba ce iyaye na ba mazina ta ba ne haka kika ce ta ce haka na ce ya ce to zai kashe ta ta ce to wannan kuma tsakaninka da Allah sai ta yi kalmar shahada la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallama sai dirka mata bindiga sai jininta kawai gashi kayan cikinta a waje wanda yake baiwa Malam Bala labarin yace sai ne ya ɗebi hanjinta ya kunshe cikin hijabinta ya sa a gefe kana iya ce aikin imani yace idan babu tauhidi to sata ta samu gindin zama idan aka ce maka ga dan cultism an yanka jinjiri suna shan romansa dan su yi wakilin unguwa su ci zabe ko dan su yi shugaban karamar hukuma su ci zabe ko dan su yi wakilin zuwa jaha House of Assembly su ci zabe ko dan su yi wakilin dokokin kasa House of Representative su ci zabe ko dan su yi shugaban kasa ko dan su yi gwamna ko dan su yi secretary ko wani abu daban tauhidi ne ko kafirci yawancin yanki da nafa idan an kama su
wannan aka tambaye shi yace shi kirista ne wani yace shi matsafi ne wani dan tsaba ƙarya sai yace shi musulmi ne to da yake addinin musulunci addinin ilimi ne da iqra' bismi rabbika allazi khalaq Allah ya saukar da alqur'ani sai yace to karanta fatiha sai yace bai iya ba to ina sallah ga mara fatiha ina musulunci ga mara sallah al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah man tarakaha faqad kafa sai ce shi bai iya karatu ba rubutu baka iya karatu ya ce eh sai ce to ime arhar ina boku sai ce duk bai iya ba ilimi ne nan ko jahilci kana iya ce ya san tauhidi ko bai sani ba to do wanda yake so ya zama kayan banza boka ya dauke shi wataru jagorar yan bori ta dauke shi ya kwana yayin yana tsoron kara amma sammu to ya zauna ba ilimin tauhidi yayi asarar duniya yayi ta lahira in bai tuba ba wadaka gaskiya ina addu'a malumanmu na kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna wannan irin tsayuwar mai daka da Allah ya kawo mu bauchi muka yi na wa'azi Allah ya karba mana ya ku matasa Allah ya kara mana imani da mu da ku Allah sa mu rayu muna musulmi masu imani Allah kai mana karfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani Allah ka sa kaburan mu su kasance dausayi daga dausayin aljanna ranar tashar kiyama Allah ka daga darajojin mu ka rufa a ba mu shaidar shiga aljanna firdaus a hannayen mu na dama Allah ka shigar da mu gidan aljanna ka ta firdaus da rahmarka mu da iyayen mu da malaman mu da ƴaƴan mu da matan mu da haular mu da sauran jama'ar musulmi gaba daya ya jama'a rayuwa sai da karanta alqur'ani muna masu imani da shi alqur'anin mu yadda da fasara ta yanka shakku wacce manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yayi wa duniya ta alqur'ani da yake shi Allah ya saukarwa ya umarce shi ya fasarta wa duniya alqur'ani wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun Allah ce da manzonsa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam khatimun nabiyina wa imamul mursalin wa anzalna kuma man saukar ilayka zuwa gare ka ya rasulullah adh-dhikra alqur'ani ne sunaye da yawa ciki akwai adh-dhikr aikinka litubayyana lin-nasi dan kai bayanin alqur'anin lin-nasi dan amfanin mutane duka ba wanda Allah ya ware mai imani da rabo yayi imani ya musulunta mara rabo ya cuci kansa da kansa ba dan Allah ya hana shi ya ce banda shi ba lin-nasi dan amfanin mutane gaba daya babu bambancin launin fata babu bambancin yare babu bambancin harshe babu bambancin gurin zama gabar yamma kudu arewa kan kusurwa lin-nasi dan amfanin mutane duka ka bayyana musu ma nuzila ilaihim abinda aka sassaukar zuwa gare su cikin shekara 22 da wata 2 da kwana 22 ko kuma a sauƙaƙe haɗe ka ce cikin shekara 23 kai musu bayanin manu zila ilaihim abinda aka sassaukar zuwa gare su wala allahum yatafakkarun ko su mutanen ilimi ya sun samu ya zama za su iya tunani waye halice mu Allah ne a ina muke
a duniya tawaye ta Allah ce mun zo kenan a zuwa lokacin barinta ne da Allah ya daiba mana bayan tafa sai mutuwa wa zai karbi ranmu Allah da ya ba mu ran in an mutu shikenan a kai tashin alkiyama in an tashi me za a yi Allah zai wa bayi hisabi wanda ya yadda zai taka tsantsan da duniya zamu hankali da kudin kamama zamu kiyaye matan banza zamu guji cin amana zamu so junan mu don Allah zamu dunguma aiki ba zamu shantake ba dan mun san akwai mutuwa akwai tashi akwai hisabi me yi kuma Allah ne masanin kowa masanin komai wanda ya san mu ciki da bai ya san fulla-fullar mu ya san mu sukutum din mu to kaga wannan saukar da alqur'ani dan tunani wallahi da mutun yana da lura yayi karatu da ya gane malaman banza daban malaman Allah daban ma'aikatan banza daban ma'aikata don Allah daban jama'a ko daya ne daban daban ne to wannan ne malaman banza wanda ba sa karantar da tauhidi kaga mutum ya tara matasa sai ki soshi tauhidi fa yace ai an wuce shi to ya zarce ya bar hanya Allah yayi kwazazzabo Allah ka mana tsari darasin ƙarya baya tsawon rai za a kura makaryacin jama'a ga tambaya abinda bai wuce shekara 10 ba izalatul bid'a wa iqamatus sunna mun yi asaqala da yan fidda aljami ko an manta to yau ina tashan su ina sarimul battar da suka yi ta karantawa suna karkatar da fasara ya aka yi gaskiya ta kare kafin shekara 10 kidai dama ba gaskiya bace sun daki matan mutane akan ƙarya sun razana jahilai akan ƙarya bayan an yi yaki da masu tsafe-tsafe da shirka da sunan maita an kai su karka wato warwasun waɗi an yi lokacin da sanda sheikh Abubakar Dikko yana wa'azi jiya ya faɗi yadda wato sai tara gari ranar 10 ga watan al-Muharram yawmu sawmi ashura ranar azumin ashura wallahi da muna yara ba musamman ana azumin tasu'a da ashura ba jama'a nasowina ga sunan su malam Nasiru kadan suka girmewa wayansu haka ne ko ba haka ba da ranar tasu'a da ashura ana azumi babu shi a rubuce a littafi to sai a taro mutane sai a ce a zo za a bude littafi aka hado da sarki da talakawansa maza a masallaci mata na jiran bayanin bana daga masallacin dan me dan mijinta ya je samari sun je dattijawa sun je masu mata ɗaya da ciki ɗaya da goyo da makamantar su duk an hado sai a bude littafi kundi na shaitan sai a ɗauko sunan annabawan Allah sai a musu ƙage ta ce wannan shekarar annabi wane ce bana za a yi mutuwar matasa jama'a manzanni da Allah ya aiko su ayin rahama Allah ya aiko gabayi
wani annabi ne zuwan sa ya zamanto mutuwar matasa? Babu. Wanda yace shekarar annabi wa ne za a mutuwa, yaban annabin yayi ko zagi? Zagi. Yan buɗe littafi a shekara sun taɓa yi ko basu taɓa yi ba? Yau ina labarin su? Allah ya rushe su. Ƙarya fure take bata ƴaƴa. Sai a buɗo wata shekarar, sai ya ce bana kuma shekarar mutuwar sarakuna, sarki kuma na nan. Sai cikin sai kulululululu malamansa na tsubu sun ce bana zai mutu. Mutane da suka yi aure matansu suka samu juna biyu, wato tana da ciki, sai a ce bana za a yi mutuwar mata masu ciki, bana za a yi mutuwar amare. To gari gaba ɗaya kowa da ƙyar zai ɗaga ƙafa, domin ba wani ɗan adam da yake son ya mutu. Ko matasa na son mutuwa, ko tsofaffi na son mutuwa, ko mata na son mutuwa, ko masu dukiya na son mutuwa, ko masu riƙe da madafan mulki na son mutuwa. Dukkanmu ba ma son mutuwa, amma fa kullu nafsin dha'iqatul maut ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. كو كناسو كو باكاسو كو ناسو كو باناسو كو كناسو كو باكواسو كو مناسو كو باماسو كو مزاناسو كو باساسو كو ماتاناسو كو باماسو. والله تتشكنا تامو وتلانا ينزبا صورا كو ديا. Kato ina kakaninmu ne, ina nasu kakanin, ina kakanin kakaninmu. Duka wanda ya cimma ajali mutuwa ta kama shi. To tana da magani ko babu? Wallahi tana da magani. Shine ranar tashar kiyama a tarar mun yi tauhidi, mun yi salloli da ilimi, mun bi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallolinmu, mun azumce watan Ramadan. Mu ba ƴan taron wata bane, ba ƴan komputa bane da wata zai kama a ki ɗauka ko a ki faɗa. Muna bin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yi zakka a dukiyoyinmu, mun ji aikin haji ga wanda ya samu iko. Shikenan mun samu ladan, mun gama da matsalar mutuwa. Allah ka sa ranar mutuwa gare mu ranar hutu, ranar mutuwa gare mu ranar farin ciki. Allah ka sa kaburanmu su zama dausayi daga dausayin aljanna. Allah ka sa ranar hisabi kafin ɗagawar hantsi, Allah ya mana rahama, mun shiga gidajenmu na aljanna muna ƙailula. Allah muke roƙo ya mana wannan. Ta jama'a, kun ga maganin rugutsumin lahira tauhidi, maganin tashin hankali da masifan lahira sallah. Goshin da babu sallah, goshin jaki. Azumin da babu sallah, jin yunwa. In ji ɗan goma mutumin Julan Kari a jihar Kaduna. Kun ga wala tuɗi aliman fil baɗil wal haqu maqbulun wa in min jahilin. Lala idan mutum ya zo ya ce mana shekaran jiya juma'a, jiya asabar, yau lahadi, izalatul bid'a wa iqamatus sunna, muna wa'azi a Bauchi, waye isa ya mar musu? Dan me? Dan ya faɗi gaskiya. Sai idan namiji ne ko mace ma an ta faɗa haka za mu yadda. Ko mace ce. Sai yana da kuɗi a aljihunsa, in ya faɗa haka za mu yadda, ko da ba ya da kokobo, in ya faɗi gaskiya za mu yadda ko ba za mu yadda ba?
to Allah ɗaya ne shine mahaliccin kowa da komai shine abun bautawan mu da gaskiya mu yadda da gaskiyar mu bi shi da tauhidi matasa ku yi hankali da ƴan canki canki su tara mutane kaza ci malanta ce ashe rudan matasa za su wallahi tallahi in ba Allah ba ba wanda ya san saurayi matashi maje gaba da shi'a ta masanadi aka kashe shi a banza yana zagin addinin musulunci yana ce ba annabi aka saukarwa ba sai da Ali ne ko baki da shi'a bace ba matasan da suka bi shi'a aka ce su je su gaba da gaba da sojojin gwamnati suka tafi ba su dawo ba ko akwai to ina mata suna da gaskiya to an kashe su suna ci addinin musulunci ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka saukarwa ba wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun wanda ya musa cewa annabi Muhammadu aka saukarwa in yaje lahira ranar hisabi dan wute ne nahar abada sai fa in ya tuba daga shi'ar kan ya mutu bayan haka ba ku da labarin addinin shi'a shine zagin sayyidina Abubakar Siddiq to wata kila ba ku da labarin to wanda ya bi ya mutu yana zagin sayyidina Abubakar ko sayyidina Uthman ko sayyidina Umar saboda Allah ya daga darajar su a sahabbai su ne na kan gaba ya mutu daga ba da su kai wancan mutun ta baci masa Allah ya mana tsari to sun zo su raba ku da zaman duniya addinin shi'a zanga zanga addinin shi'a kwana da matan banza da sunan mutu'a mutun saurayi ya rame kamar pole wire an jefa masa kukul da tinjere da kanjamau saboda ya bu matan banza an dauki mata an yar alayi an ce za su yi tattaki su tattafiya ba sallah ba ka'ida ga jaraba Allah ya mana tsari saboda haka ya ku mutane musamman matasa hankali da shi'a ku yi hankali da ƴan tsalle-tsalle ta leƙa musu ta koma ina alheri ga wanda ya taɓa zuwa ana wa'azin sunna da tauhidi ya koma yana zagin maluma wanda ya karantar da shi wanda ya sani da wanda bai sani ba ya zagi dukkan littattafai na fiqihu na hadisi ya ce wancan ba daidai ba ne wancan ba daidai ba ne alhali shi kuma jahili ne putik ko ba haka suke yi ba to kuma ta sa me yasa kuke zuwa kuna tsuhunawa suna tankaɗe ƙeyar ku zuwa ku zazzaban halaka ga wata tambaya wallahi daga cikin sharrin Boko Haram akwai hannun miyagun ƴan tsalle-tsalle in ba haka ba a ce ba haka ba amma fa kututun abin na America kututun abin na kasashen su Ingila suka samu masu ragon jini aka ba su kudin ci su haɗi matsefata suka ci suka halakar da ƴaƴan jama'a yanzu saurayi dubu nawa ne ya shiga Boko Haram ya ceba wa mutane bom a masallatai ya kashe wanda bai ji ba bai gani ba ya kashe sarakunan musulunci ya yi buris harin yakinsa a Najeriya banda a Anambra harin yakin dan Boko Haram a Najeriya banda Imo dan sun yi kankankan da su da su sai ranar Kirsimati sai ka ga gasu ga shi'a a coci da da hankali da an gano wala Allahum ya tafakkarun da anan ma duk an fashe an tuba haka ne ko ba haka ba
to daga karshe ya matasa ku san inda za ku je ku dauki karatu yanzu saurayi matashi ya je dauki karatu a gurin dan tatsine ina ilimin sa yazo ya ce maka ba sai ka karanta ka san farilla da sunna da mustabi ba ya zagi littattafan alhali za a tambaye ka akan sallah akan ilimin sallar akan azumin akan zakar akan aikin haji ya rushe maka malaman garin ku dazun nan Sheikh Yusuf Zambe yake gaya mana wata kasa ni ma na san kasar ba zan fada bane kawai dan akwai musulmi mana garta a ciki idan mutun yaje yace biya masa yadda ake ta da ikama sai malami dan duniya mai ci da addini yace to nawa za ka biya in ka biya ya fada wani ma idan kuka gama azhar dai akai kira sai dai kai ka je kai sallar shi baya yi amma ya san farillan ya san sunnoni ya san mustahaba sallah babu yanzu wayan su da suka yawo sun san irin wayannan kasashen to sai mu Allah ya tausaya mana ya ba mu malaman sunna Sheikh Isma'il Idris Allah ya nufe shi da kafa izalatul bid'a wa iqamatus sunna duk ran da kaji a Sheikh Isma'il Idris ya yi idlaqi ya ce malam wa yake nufi a Sheikh Alhaj Abubakar Mahmud Gome to ina karatunka ina haddarka ina amfaninka wanda kake zagi malaminka wanda kake zagi malamin malaminka Allah kake bobayi ya matasa ya banya Allah ya fushe ki fari ku yi wa dangin ku matasa wa azi ba ko ina za ku je ku saurari karatu ba wani an biya shi daga kasar Italiya Bature ne mai biyan sa kudin karatun sa waye Bature wanda suka mulmula corona wanda muna zaman zaman mu haka sudan suka ce a kulle kowa lockdown jisu in ba yi ba ce ba yi ba kafiri kiyayyar da yake wa musulmi tamunana قد بدت البغضاء من أفواههم بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون يا كما تسا كنا شكر يهودنا كم مو مسلمي كنا شكر kuna shakkar turawa na kin musulmi kuna shakkar mushrikai na kin musulmi kuna shakkar shi'a na kin musulmi abinda yasa dukan mu ba ma shakka abin ne ya riga ya fito fili kuma Allah ya faɗa alqur'ani qad badatil baghdha'u min afwahim tabbas kiyayya dai kam ta riga ta fito fili min afwahihim daga bakunan kafirai da fasikai da munafikai dan sun taba cewa da Afrika a kashe mu laifin mai muka suka ce bakake ne wai ba sa san baki wai halici fari Allah wai halici baki Allah mu mun yarda da Allah ina farin ciki da baka fata Allah da Allah ya bani ga nima wankan tarwada Allahu akbar na gode maka ya Allah alhamdulillah wallahi ban isa in fadi sauran da ya cije ni ba amma ga ni galau shi mai waccan fatar mai kama da tazabiya idan sauro ya cece su ya cije su to wani dai ya bar duniya kenan aje a tambaye likitoci mu gode wa Allah da launin fatar da ya bamu gaskiya mu gode wa Allah da kasar da ya zaunar da mu gaskiya mu gode wa Allah da ya zabe mu ya bamu addinin musulunci mu gode wa Allah da ya bude zuciyoyin mu muka zamanto ahlus sunna dan izalatul bid'a wa iqamatus sunna
kama da wani ba ta wani amikan ahli sunnan da yawa to mu ya zalata bidawa ya kamata sunna a tarihin mu akwai dukan matan mutane da sunan cira aljani wani ya kira kansa dan izala dan fudda aljani an yi ko ba yi ba kama da wani ba ta wani haka ne ko ba haka ba dukkan maluman nan da suke karantar da mu an ce lalle mu karanta alqur'ani mu zama mahaddata mu koyi fasara alqur'ani mu iya tafsiri gurgudan namu a gurin malaman sunna banda shi'a banda malaman bid'a wanda suka zauna su badda na gari su badda na kauye har makiyaya bari da ko fulani mala lisan yana kusa an yi lokacin da malamin tsubin ya tafi riga lokacin ba njengen dure sai ce ya je ya ba makiyaya maganin samun haihuwar ƴaƴan shanu addu'a za a yi ya ce a'a ayi man rubutun sha a hada mar da rima jogohi rima jogehi me rima jogehi kashin awaki wani irin tsiro ne muna kiransa kashin awaki da an za mu kirare yana da ƴaƴa ajejjere amma an ka zo gindinsa za ka tara ba wanda ya faɗi to sai a je a ce ga rubutun sha ka nemo kashin awaki a dandaka a dama ka sha za ka ƴaƴan shanu jama'a wanda ya samu ƴaƴan shanu shi yana guda ya haifi dan maraki matarsa ce kuma rubutun ba shanin ake zubawa ba kai mai shanin ne zaka sha wasu je fita sai sasaniya ta haifan makada dan kuma ba zai mutu ba sun yi wannan tashan ko ba su yi ba da Allah ya kawo mana ashek Isma'ila Idris bin Zakariya yayi wa'azi aka bude makaranto Allah ya kawo muka hada kai aka bude committee jange dure yanzu suna shan wannan rima jogohi rima jogohi suna sha yanzu ilimi yazo karehi tabo kun san tabo ko kadanya kun san kadanya in ka daki jikin kadanya za ta dinga zubar maka da wani abu kamar nono shine danko haka ne to sai a ce a nemo tabo a dandaka a yi rubutun sha a sha za a haifi ƴaƴan shanu karsana za ta yi nono nonan kadanya ya koma hantsar tinkiya ko saniya gaskiya ko yaudara tauhidi ko tsubbu bin sunna ko kuwa sihiri sihiri ne kayan banza ba abin da zai haifar sai a dauke wa makiyayi saniya an rage garke an ce za a ƙara garke shugabanninmu na jange dure Allah ya muku albarka Allah ya ƙara wa darasunku albarka Allah ya sa mu girbi alherin ranar tashi alkiyama sannan kuma bari yi muku wuturi idan aka je aka yi rubutun sha in makiyaya ne sai rubuta musu a ce ku hada da gulumbahi ne gulumbahi shi ne wato ƴaƴan itatuwa da suke mannewa jikin gyatumansu ba sa saba cewa su faɗi wai ɗan ka ɗan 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 ƴan marikanka ba za su mutu ba
ana kiran wannan ilimi to a yanzu ku tafi rigage ku gama garanto na malja'u sunna na menene asasul islam makarantun wato ibtida'iyya na primary na makiyaya da secondary ta makiyaya wanda kuma ƴaƴan makiyayan izalatul bid'a wa iqamatus sunna ta raba su da shadi da karfin Allah wanda da mun san yadda me sharu shadi in ya ga dan uwansa da kikkiawar sifa farisal ko wankantar wada ko baki mai sheki sai ringa tana cewa bari ya je ya sa tsumagiya a kabari ta kwana yana tsafi wai za a sharo a gari kaza ya je ya kwance kwance ya dirka masa a buga kotso dangin wancan suna ce wani ala itibarka an yi wannan ko ba yi ba yanzu ana yi me dalili ilimi shi kuma bahaushe musamman in ka je layin mahauta in ana kidan gangar dambe na san wani gwanin kida cikin wayanda yake wasawa akwai mahauta ɗan dambe to da yazo wani gwanin sa wai shi shago kawai kiranin da yake masa yace tafi a kashe ka gaba dai yace kasko wai wanda zai wasa yace ban mai da ranka baki komai ba yace ran da kasko ya fadi ya labe biyu an huta wai wannan mutum za a gayawa saboda jahilci ya bude kirje a je a naushe shi ya fadi ya soma kuma ya biya ko ba yi ba Allah ka tsare mu daga jahilci to duk wannan abin da kuke ji ya kai sharrin corona corona saboda sharri sai ta zo ta kama shugaban kasar ku sai ta sa masa face mask su ce ku kwaba wa sarakuna sun batta kun kamo bayi ku kwaba wa ministoci sun batta su rika numfashi da kyar da kyar an kamo bayi ku kwabawa gogaggun yan boko professor wane wane ne wane ku sa masu bata kare ya rika numfashi sosai sai ga professor yana numfashi da kyar da kyar menene sai ce corona an ce ta kawo Kano an ce ta kawo Plateau ta kawo Bauchi dubu kaza sun mutu to kai me kaza ce maganin mutuwa jama'a mutuwa na da magani a cikin masu sumbata duka ba wanda ya mutu ta sun yi wahalar banza sun rudi talakawansu inda za ka san kafirai ne suka shiryo abin sai aka ce banda sallar juma'a in an fada a ce an fada in ba fada ba a ce kamanta ne wanda ya zo a cikin tsarin sai ya ce banda sallar juma'a kai da ilimin tauhidi ba za a yadda ba an yadda a lokacin da suka faɗa wanda suka bi su sun yadda ko ba su yadda ba sai su ce banda sallar jami'i sun faɗa ko ba su faɗa ba ashe kafiri ne baya son juma'a ashe kafiri ne baya son sallar juma'a da suka ga Allah ya bude mana kofa idan muka yi musafaha da junanmu annabi ya ce da wanda ya mika hannun daman da shi wanda ya mika hannun daman aka kama sai Allah ya mana gafara gaba daya suka ce banda musafaha banda sallama kace to ya za a yi gaisuwa suka ce ka dunkula gwiwa kai haka sai ga mutum wai yana tafsiri fa wai yana tafsiri fa amma za a gaisa sai haka ta gina bata shiga ba wani irin mai tafsiri ne baya sallama baya musafaha a islam yake jahilci ne murakkab
lakane ko baka ba to naga abokin Sheikh Said Hassan Jingiri ya gaji galan ya matsaya amma ku hankali da malamai ɗan tsubbuna da da ɗan tsubbun zamani malamai ɗan tsubbuna da sun ce azoza a duba takadda a faɗa abin da za a yi shekara malaman sunna ne sun gina tauhidi ne me suke nema kudi ta isa abduddina bawan kudi ya halaka to saura yan tsubbin zamani sun zo turawa sun turo su suna jin haushin muna haihuwa sun ce ifoliyo ta hwadi sun ce ibola ta hwadi sun ce corona duka Allah ya rusa su sai suka ce abi su masallaci a hana aure sai ka tawo a Italiya kana ganin mutum bai san ubansa ba wani ma bai san uwarsa ba dan uwar ta yarda shi sai suka kare ba su da jama'a sai aka ce mu masu jama'a a zo a samu malaman tsubbu gwanayen larabcin irin larabcin Abu Jahal a ce kowa za a daura wa aure ya kawo form sai mun ga shaidar ba ya da S malaman tsubbin zamani sun shigo masallaci za su hana musulmi aure da sunan wai su malaman sunna ne ƙarya suke yi alarama idan ɗana ya ga ƴarka zai nema idan ka ba da shaida kana wali ka ba ɗan aka zama musulmi shaidu biyu kamar Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi Sheikh Hassan Duko in suka yi shaida billahi allazi zan yadda Allah ne ma hakuma zaka hada malam Nasir Abdul Muhyi da malam Hassan Duko da computer la zaka hada shi da likita Inyamul Kabiri abada la sai ka je ka kawo shaida Inyamul sai ka kawo shaida likita likitan nan kuma ba a kayyade maka ba wata arniya ce wata musulice wata karuwa ce wai ta ce tafin malam Umar Mika'ilu abba da shaida ya za a yi ni in yadda ba zan yadda ba ku yi hankali da yan tsubbin zamani sun shiga masallatai suna batawa mutane tunani wai ba za a daura aure ba sai an kawo shaidar likita wanne a Islam babu shaida kai ba kwa bani ansa babu shaida a Islam la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adl babu auren da za a yi la'akari da shi a ce ya tabbata illa bi waliyin ga kama yar mutum kuka gudu ba aure ba aure ba sadaki sai an samu shaidu biyu adalai kamar Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi a gona adali Sheikh Abubakar ma Dr. Hassan Diko a gona adali ne ya fi min computer ya fi min kafiri ya fi min fasiki ya fi min munafiki don me don nasi na alqur'ani da hadisi an yadda da shaidu na adalai musulmi masu adalci wa ashidu zawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah wa ashidu zawai adlin minkum a adalai an ce masu adalci ko ba a faɗa ba wannan abu da adaran ma ya karanta ayar me alqur'ani zancan wa Allah to sai aka ce adali shire mutumin da yake musulmi wanda mafiya yawan aikin laifi baya yi sai da yake dan adam wato kullubun adam khatana khairul khata'ina wani gudun zai yi amma mafiya yawa
don mutumin da yayin magana aka ce waya fara aka ce wani aka ce ayya aka faje da dadiya aka ce wannan makaryaci yayi shaida ko tare kuka fito da shi daga masallaci in makaryaci ne zamu yadda da shaidarsa sai kaje ka dauko wai likita wai shine zai bada shaida eh na takardar likita sai su dinga a hankali in su ga kin saka ga irmu kar ku yadda da su ɗan tsubbu ne macuta ne ba su da gaskiya sun razana ku kuna tuhumar musulmi ɗan uwanku da S yanzu ya zanga ƴar malam mun nan ce me S ce ni ba zan faɗa ba kai ka faɗa a tawa abadan yashi ka yadda da adalci na tabbas na yadda da naka haka ne ma to idan ka kinawa wani kuma ya ƙi zaka din aka ji aka ce sai likita to sai Okonkwo ya ce to shi ya rubuto baka da S baka da S aka ce waye aka ce Dr. Okonkwo consultant Okeke ko ba zai yi ba wata gila kuna musu to mun bude sunna hospital ko ba mu bude ba namu ne na izalatul bid'a wai kamata sunna akwai ƴan izalar da ba sa zuwa suna sukansa kuma su sun je sun bude wani inyamara a Jos asibiti suna kado musulmi ala suna wai a je a kwanta shekara 30 yana sace wa mutane koda yana sayarwa kware ko an yi haka sai sace kodan rikakken matashi ya je sayar miliyan 25 kuma mai tura mar jama'a wai dan izala ne a'udhu billahi sabiyal ali minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafghihi wa nafsihi mu shiga makarantun mu mu je asibitocin mu matasa ku yi karatun kowane fanni ba ma shan giya haram ce kwakwalwarmu daban ta mashaya daban aina muke jin ilimi zai zauna garau game wanda ba shan giya mu al'umar musulmi Jamilu yana zanen motoci daga Sokoto turawa Dubai suna biyan kuɗi ya zana musu mota me yasa za ku zauna kuna jiran kafirai su samu dama su ta gutsure muku koda su ta sayar da tiyojinku suna tsafi ko ba su ne suka tafi wato Dubai in ya mura a Dubai ya kai 20,000 sun fi Hausawa yawa a Dubai da suka yi yawa da suka je suka yi wani gari suka ɗauko addina suka dinga saran mutane da larabawan da wanda ba larabawan ba wai za su yi tsafi da cikinsu gwamnatin Dubai ta kafa doka ta ce ba ta yadda ɗan Najeriya ya ƙara zuwa Dubai ba kada a yi mana visa kuna da labari ko babu da Allah ya rufa mana asiri sai na kira ku na ce muslim muslim an yi haka to Ahmad Bola Tinubu ya je satin da ya wuce an daidaita an bar wa inyamurai sharrin su mu da ba hannunmu an ce za mu iya zuwa aqulu qawli hadha